abin izuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta gudanar da wani taron horas da jami'anta kan sabbin dabaru na tabbatar da tsaro a zaɓukan gama gari da za gudanar a faɗin ƙasar a shekara mai gabatowa. Kimanin manya ma'aikata 100 daga jihohi 5 na yankin kudu maso gabas ne rundunar 'yan sandan ƙasar ta tattaro a horaswa ta wuni guda da ta shirya a Enugu babban birnin jihar Enugu. Da yake jawabin buɗe taron, Mr. Mike Obuekwe da ya wakilci gwamnan jihar Mr. Ifeanyi Ugwuanyi ya jaddada buƙatar zurfafa tunani wajen samar da dabaru na zamani da za su taimaka gaya wajen kare al'umma a lokutan zaɓe. Ya ce muna ganin wannan horaswa matsayin albarka a gare mu a jihar Enugu, kuma muna kyautata zaton cewa da kasancewar ku za mu more wani yanayin lumana a shekarar 2023, kamar yadda muka mora a lokutan zaben da suka wuce. Muna sa ran cewa a ƙarshen horaswar yanayin tsaro zai ingantu a jihar Enugu da ma yankin kudu maso gabas baki ɗaya fiye da yadda yake yanzu. Kwamishinan rundunar 'yan sanda ta jihar Enugu Malam Abubakar Lawal a hirarsa da manema labarai ya bayyana muhimmancin shirya irin wannan taron gabanin zaɓukan baɗi. Ya ce yayin da muna shiri don zaɓen shekarar 2023, muna buƙatar irin waɗannan shirye-shiryen don ƙara mana basirar gudanar da zaɓen yadda ya kamata. Ba za mu so wani ya ji wani tsoro ba, saboda kullum muna ƙara ƙoƙari ne na ganin an yi sahihin zaɓe a shekara mai zuwa. Daga bisani, mataimakin babban sufeton 'yan sanda mai kula da shiya ta tara Isaac Akimoyede ya yi kira ga al'ummar yankin kudu maso gabas da su kawar da duk wani tsoro su fito zaɓe, yayin da hukumomi na ci gaba da bunƙasa hanyoyin gudanar da zaɓukan baɗi lami lafiya. Alfonso Sokorigwe, muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.